Innalillahi wa inna ilaihi raji'una. Dakarun sojojin Najeriya sun kashe 'yan bindiga 42 a yankin Shiroro da suka gudo daga Zamfara. Masu mu gyara zama domin jin yadda sojojin suka kashe waɗannan 'yan ta'adda har 42 bisa nasarar da Allah ya basu. Kafin mu tsinduma cikin kawo muku rahoton da Allah ku dangwala mana alamar subscribing sannan ku danna ƙararrawa. Domin haka ne zai ringa baku damar samun labaranmu da bidiyonmu a koyaushe da zarar mun dora za mu sanar da ku. Ga cikakken rahoton. Sojojin Najeriya cikin yardar Allah sun kashe 'yan ta'adda su 42 a yankin Shiroro yayin da suka gudo daga Zamfara. Dakarun na sojojin Najeriya da suka haɗar da sojoji da kuma 'yan sanda sun kashe wasu 'yan bindiga a ƙauyen Alawa da ke yankin Shiroro a jihar Neja. Jaridar PR Najeriya ta rawaito cewa dakarun haɗin gwiwar sun yi wa 'yan bindigar kwantan ɓauna ne waɗanda ke ƙoƙarin tserewa aikin da sojojin Najeriya ke yi a jihar ta Zamfara na gwabzawa da waɗannan 'yan bindiga wajen kashe su wajen ɓarin wutar da suke a kansu. Wata majiya ta kuma shaidawa jaridar cewa yayin wannan ɗauki ba daɗi an kashe soja guda da kuma soja guda ɗaya da kuma wasu da suka ji raunuka a cikinsu. Dakarun sun samu rahoton sirri na fitowar 'yan bindigar daga Zamfara sun nufi ƙauyen Alawa yayin da suke tserewa daga cikin Zamfaran. Su dakarun na wannan 'yan ta'adda sun tsallake wasu wurare da sojoji suke bincike a cikin dazuka amma sun samu damar far musu a Maganda. Aƙalla an kashe mutum 42 daga cikinsu da yawa sun tsere da ciwuka a jikinsu ko mu ce raunuka da sojojin suka ji masu. An kashe mana soja ɗaya an kuma ɗauki sauran mutanenmu da suka jikkata zuwa asibiti Asma'u da ke Kagara. Mun kwace wasu makamai da babura da dai wasu abubuwa masu yawa, in ji wannan majiyar tasu. Babu shakka wannan hari ko mu ce wannan kwantan ɓauna da sojoji suke waɗannan 'yan ta'adda, babu shakka abin yayi daɗi saboda irin yadda suka kashe 'yan ta'addan har 42. Wannan kenan. Iyayen yaran kwalejin Yawuri da ke jihar Kebbi sun ce 'ya'yansu sun cika kwana 93 a hannun 'yan ta'addan da suka sace su. Innalillahi wa inna ilaihi raji'una. Iyayen ɗaliban kwalejin tarayya ta Yawuri da ke jihar Kebbi a arewacin Najeriya sun koka kan yadda ake ci gaba da garkuwa da 'ya'yansu har tsawon wannan lokaci ba tare da an kwato ko mu ce an kubuto da waɗannan yara nasu ba. Iyayen ɗaliban kwalejin tarayyar babu shakka suna kokawa ne a dangane da yanayin da hukumomi suka ce sun yi yunkuri kuma suna kan kokari wajen kwato waɗannan yara, inda wannan iyaye suke kokawa game da wannan hukumomi. Ƙorafin na zuwa ne lokacin da yaran waɗanda adadinsu ya kai 91 suka cika kwana 93 a hannun 'yan bindiga da suka yi garkuwa da su. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Allah ya kubuto da waɗannan yara. Sai rahoto na uku, 'yan Boko Haram sun tarwatsa turakun wutar lantarki a Borno. Hukumomi a jihar Borno da ke arewa maso gabashin Najeriya sun ce ma'aikata sun koma bakin aikin gyaran manyan turakun wutar lantarki bayan 'yan ta'addan Boko Haram reshen ISWAP suka tarwatsa na manyan layukan wutar ranar Asabar. Hararen Boko Haram dai sun yi wa turakun wutar lantarkin mummunar illa tsawon lokaci, abin da ya sa birnin Maiduguri ke fama da rashin wutar lantarki tsawon watanni. Amma hukumomin jihar sun ce sun dukufa wajen gyara su. Ga ƙarin bayanin da Zahraddini Lawan da ya aiko mana daga Abuja, in ji jaridar BBC.
Hararen Boko Haram dai sun yi wa wato turakun wutar lantarki wato mummunar illa tsawon lokaci, abin da ya sa birnin Maiduguri ke fama da rashin wutar lantarki tsawon watanni, amma hukumomi a jihar sun ce sun dukufa wato wajen gyaran su. Wani mutum da ya buƙaci a ɓoye sunansa ya shaidawa jaridar BBC Hausa cewa a ranar Asabar ne ƙungiyar Boko Haram reshen ISWAP suka dasawa wato manyan turakun hudu bom, al'amarin da ya yi wato sanadiyar tarwatsewarsu a daidai ƙauyen wato Kuturu kusa da wato Auno cikin ƙaramar hukumar wato Kwandiga wato a jihar Borno. Sai dai mutum ya ce ya ga ma'aikata wato suna ƙoƙarin gyara su. Honorable wato Baba Kura Bajato ya ce kwamishinan yaɗa labarai na jihar Borno ta waya wato ya tabbatarwa da BBC cewa ana aikin gyaran manyan wato turakun wutar. Ya ce ba su da wutar lantarki a Maiduguri fiye da wato wata 6 saboda hararen 'yan Boko Haram da suka yi wato sanadiyar wato tuntsirewar turakun wutar har guda 8 a baya, inda ya ce suna kan aikin gyara su ne sai wato gashi 'yan ISWAP sun sake lalata wasu. Haka kuma Honorable Babakura ya ce kamfanin mai wato kamfanin mai na NNPC zai samar da wata tashar wutar lantarki mai karfin wato megawatt wato 50 a cikin Maiduguri nan da wani lokaci, wato ƙari akan wato ƙoƙarin da suke yi na dawo da wato hasken wutar lantarki a birnin Maiduguri da sauran sassan jihar. Babu shakka dai wannan rahoto kamar yadda kuka ji abubuwan al'ajabi ne da suka faru, inda kuka ji da farko wato abin da ya faru na yadda kuka ji wato iyayen yara suka koka a dangane da yanda wato su waɗannan 'yan bindiga da suka sace 'ya'yansu suke hannu har yanzu ba a sake su ba. Sai kuma yadda kuka ji dakarun Najeriya na sojoji sun kashe wato 'yan ta'adda guda 42 a yankin Shiroro wato yayin da suka gudo daga Zamfara za su tsere, inda sojojin suka yi masu wato kwanton bauna suka kama su suka karkashe su. Babu shakka a nan za mu iya cewa Allah ya ƙara wa sojojin Najeriya ƙwarin gwiwa a bisa yakin da suke da waɗannan 'yan ta'adda, wato Allah ya ƙara ba su nasara a kansu wajen wato kama su karkashe su. Babu shakka dai a halin yanzu wato jami'an tsaron Najeriya suna samun nasara sosai akan waɗannan 'yan ta'adda da suke addabar ƙasar ta Najeriya a sassa daban-daban na jihar. Ya Ubangiji muna roƙonka Allah ka kawo mana tsaro a cikin wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Ya Ubangiji Allah, dukkan waɗanda suke fama wato da cututtuka Allah ya yi masu. Jama'ar da suke wato haddasa hannu akan wannan abubuwa da suke faruwa Allah ka tona asirin su, wato idan kuma masu shiruwa ne Allah ka shiryar da su. Haka zalika su ma kansu 'yan bindigar da suke wannan abu idan masu shiruwa ne Allah ka shiryar da su, idan kuma ba masu shiruwa bane Allah ga kanan ga su.